hudubar mu na wannan makon za ta yi magana ne akan rangwame aƙida ne da tsarin rayuwa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, ma'ana Allah madaukakin sarki sauki yake so muku san baya son ku da wahala. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah Ubangiji, kai masa salati da aminci, shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi turbansa da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da sako ne zuwa ga dukkan duniya, sakon da yake ɗauke da rangwame gami da sauƙi a matsayin manhaji na rayuwa. Babu matsi cikin al'amarin addini, babu wahala, babu takura a cikin wajibai, babu tsanani, babu tsangwama. Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, ma'ana sam Allah bai sanya muku wahala da damuwa a cikin al'amarin addini ba. Haka ma annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle wannan addinin sauki ne, babu wanda zai tsananta addini face addini ya fi karfinsa. Ko ne mu dacewa a dukkan ayyukanku, idan ba ku sami hakan ba to ku kusanto zuwa ga yin daidai din, koyo junanku albishir, muddin kun kasance a haka to ku nemi sa'a na gabatar da hakan tun daga lokacin fitowar rana har zuwa lokacin walha da bayan sallar la'asar zuwa magriba da wani yanki na ƙarshen dare. Shi rangwame a cikin shari'ar musulunci ba wai kawai kalma ce da ake faɗinta da baki ko take da ake yawan maimaitawa ba, aƙida ce da musulmi yake rayuwa da ita, ya mayar da ita a matsayin manhajar rayuwarsa. Haka ma rangwame ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idojin da Allah madaukakin sarki ya umarci bayansa da su sanya a cikin mu'amalarsu da take tsakaninsu da juna. Hasali ma ya sanya rangwame ya zamo dalili na samun yardan Allah da gafararsa game da rahamarsa. Allah mai girma da buwaya yana cewa walya'fu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ma'ana tabbas ku yafe ku kuma yi rangwame, shin ba ku san Allah madaukakin sarki ya gafarta muku ne? Lalle abinda muke nema shine rangwame ya zamo wani tsari ne na rayuwarmu, saboda musulunci ya yi kira zuwa ga yin rangwame ne a aikace a wurare masu yawa a cikin alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya kira bayansa zuwa ga yin yafiya da rangwame. Allah mabuwayi yana cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, ma'ana babu yanda za a yi a daidaita tsakanin abu mai kyau da mummuna, kai dai kawai ka saka da wannan abin da yafi kyau. Idan ka yi haka za ka samu abokin gabanka ya zamto ko tamkar masoyi na kusa. Lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aiwatar da rangwame a aikace tsakaninsa da mutane, inda sallallahu alaihi wa sallama ya zamo babban abin koyi ga al'ummarsa da ma daukacin bil adama a duk fadin duniya. Sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ni fa rahama ne da Allah ya baku kyauta. Ummul mu'mini da sayyida Aisha Allah ya ƙara yarda da ita tana cewa ba ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba, face ya zaɓi mafi sauƙin ciki, matukar ba saɓon Allah ba ne, idan saɓon Allah ne kuma ya fi kowa ne santarsa. Tambayar da ta kamata kowannenmu ya yi wa kansa cikin gaskiya ita ce, shin mun aiwatar da wannan aƙidar a cikin rayuwarmu ta yau da kullum? Shin mun sanya ta ta zama manhaji na mu'amala a tsakaninmu da junanmu da ma tsakaninmu da sauran mutane? Shi rangwame ɗabi'a ne mai kyau da ya kamata kowane musulmi ya yi aiki da shi a dukkan fagagen rayuwa. Kamar irin rangwamen da yake tsakanin ma'aurata biyu, lallai dangantaka ta aure tana cikin mafi girman dangantaka ta mutuntaka. Aya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. Tabbas Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana cewa wannan dangantaka ta ginu ne akan soyayya da tausayi da kuma kyautata zamantakewa. Allah madaukakin sarki yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ma'ana lallai a cikin ayoyinsa ne mai girma da ɗaukaka ya halitta muku abokan zama na aure
domin ku sami nutsuwa da su ya kuma sanya soyayya da rahama a tsakaninku haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kaseera ma'ana ku rayu da su a cikin kyautatawa idan ma kun ki su to abu ne mai yiwuwa ku ki wani abu Allah kuma ya sanya alheri mai yawa a tare da shi haka ma buwaye gagara misali yana cewa walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf ma'ana su mata suna da haƙoƙi akan mazajensu irin yanda mazajensu suke da haƙoƙi akan matansu cikin kyautatawa ma'ana suna da haƙoƙin da dole ne mazajen nasu su kyautata rayuwar zamantakewa da su cikin kyautatawa kamar dai yanda hakan ya wajaba akan su game da mazajensu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafi alheri a cikin ku shine wanda yafi kyautatawa iyalinsa ni ne kuma nafi kyautatawa iyalaina a wurare da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wasici game da al'amarin mata sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada mumini ya ki mumina idan ya ki wata dabi'a tata to zai so wata dabi'ar ma'ana kada ya tsane su haka ma mata sune karshen abinda annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wasici akan su kafin yayi wafati manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku yi wasici da kyautatawa mata lalle ya kamata rangwame ya zama tsari ne na rayuwa tsakanin ma'aurata biyu ya zama doka ta mutuntaka da za ta tsara rayuwa mene ya kai kyawun abinda sayyidina Abu Darda Allah ya ƙara yarda da shi ya faɗa wa matarsa Allah ya ƙara yarda da ita yana cewa idan kika ga na yi fushi to ki lallashe ni ni ma idan naga kin yi fushi zan lallashe ki a ƙarƙashin wani tsari na musanyen mutuntaka da aka gina shi akan adalci da rangwame rangwame tare da makwabta Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari dhil junubi was sahibi bil jamb ma'ana ku bautawa Allah madaukakin sarki shi kadai kada ku kuskura ku hada shi da kowa a wajen allantakar sa da gabatar masa da ibada ku kuma kyautatawa mahaifa ba tare da gajiyawa ba ku kuma kyautatawa ƴan uwa makusanta da marayu da waɗanda suka talauce sakamakon gajiyawa ko sakamakon aukuwar wani bala'i a cikin dukiyoyinsu a kuma kyautatawa makwabci makusanci na dangi da makwabci makusanci wanda ba na dangi ba da abokin aiki ko abokin tafiya ko abokin zama sau da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan yi wasici akan makwabci ya ce sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana mini wasici da makwabci har sai da nazarci cewa zai sanya shi cikin magada haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to ya girmama makwabcinsa haka ma an ji sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba sai aka ce ya manzon Allah wanne kenan sai ya ce wanda makwabcinsa bai aminta daga sharrinsa ba haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa fiyayye a cikin abokai shine wanda yafi kyautatawa abokinsa fiyayye a cikin makwabta shine wanda yafi kyautatawa makwabcinsa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani gurin kuma yana cewa mutumin da yake kwana a koshe makwabcinsa na gefensa kuma yana cikin yunwa ba mumini bane haka ma ya kamata a sami rangwame a tsakanin abokan aiki a jami'o'i da makarantu da sauransu lalle alqur'ani mai girma ya dasa dangantaka tsakanin daukacin mutane Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna allaha alimun khabir ma'ana ya ku mutane lalle mun halicce ku ne daga asali daya wanda dukkanku kuke daidai da juna wannan asali kuwa shine annabi adam da hawwa alaihi assalam ta hanyar auratayya ne kuma muka mayar da ku al'ummomi masu yawa da kabilu mabambanta domin ku san juna ku kuma yi taimakekeniya a tsakaninku lalle wanda ya fi matsayi a wurin Allah duniya da lahira shine wanda ya fi ku tsoron Allah tabbas ilimin Allah ya gama komai ƙwararre ne kuma wanda babu wani abu komin ƙanƙantarsa da zai ɓuya masa a cikin dukkan al'amura
النبي صلى الله عليه وسلم شيني يفي كوا نون كاوا وان أبيؤو سكا ننسى دوكة متاني دا سكا ننسى دا صحبانسا صلى الله عليه وسلم يكن كوتة معاملة تاردسو يكن تفيا دوبا مرسالة بيانسو يكن بنتي كالابار وان داكا او كلوكة تيبا اغانسو با يكن غبا تاردا صدكا غتلا كاوا وان تيكنسو يكن بيا مسو باس سكن دا سكي ويانسو يكن كما بيا مسو بكاتنسو يكن يافي وان دا سكي كسكو دا اتكنسو الله madaukakin sarki yana cewa kabi ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faffan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr ma'ana saboda rahmar Allah madaukakin sarki ne da yake maka kai da su ya sanya ka zama mai saukin kai baka zama mai kakkausar magana akan kurakuran su ba da ka zama mai kaikasasshiyar mu'amala mai kuma busasshiyar zuciya da sun tarwatse sun barka saboda haka ka ci gaba da kawar da kai gabarin kurakuran su ka nema musu gafara ka nemi shawarwarin su a cikin al'amura kana mai mutunta ra'ayoyin su cikin abin da ba saukar maka da wahayi akai ba aka rangwame a tsakanin wato rangwame a hanyoyi da abubuwan sufuri mutum zai iya fuskantar cutarwa daga waninsa saboda wasu mutanen wauta ne da su akwai kuma masu kekasashen zukata akwai kuma masu yafiya da rangwame akwai masu karfi akwai masu rauni akwai masu jurewa wautar wasu akwai kuma marasa juriya saboda haka abu ne mai matukar kyau a sami mutum ya mu'amalanci dukkan waɗannan ɗabi'u da hakuri game da rangwame idan inda martaninsa zai zamo a koda yaushe cikin sauki da ladabi Allah madaukakin sarki yana cewa wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama ma'ana su bayin Allah mai yawan rahama su ne waɗanda suke tafiya sannu a hankali a bayan ƙasa idan ma masu wauta suka takale su sai su mayar musu da sallama annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ba za ku shiga aljanna ba har sai idan kun riga kun yi imani ba kuma za ku yi imani ba har sai kun so juna shin bana nuna muku abinda idan kuka aikata shi za ku so juna ba to ku yada sallama a tsakaninku haka ma ya kamata a kiyaye dokokin hanya da na abubuwan sufuri irin su bayar da wurin zama ga masu yawan shekaru da masu rauni da mata da kuma kiyaye haƙoƙin mutane da yi musu mu'amala cikin sauki annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa shi sauki bai taba shiga cikin wani abu ba face ya kawata shi ba kuma taba cire shi daga cikin kowane irin abu ba face ya muni ya sanya yayi muni haka ma a cikin alamu na wannan rangwame akwai rangwame wajen ciyar da dukiya lallai ciyar da dukiya alama ne na imani da Allah da manzansa alama ne na gyaruwar mutum da tsayuwarsa akan daidaitacciyar hanya da shine ake gane muminai a kuma samu kusanci tsakanin zukata da kuma shine bawa yake samun ayyukan alheri da biyayya Allah madaukakin sarki yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ma'ana ba za ku taba samun biyayya da ayyukan alheri ba har sai kun ciyar da dukiyar da kuke so lallai ciyar da talakawa da miskinai alama ne na saukin kai da kyawawan ɗabi'un mutum sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mai yawan baiwa yana kusa da Allah yana kuma kusa da aljanna yana kusa da mutane yana nesa da wuta haka ma akwai rangwame wajen saye da sayarwa da wajen biyan bashi annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ya Allah kai rahama ga mutum mai saukin kai wajen sayarwa da wajen saye da wajen biyan bashi a ruwaito hadisi daga sayyidina Irbad ibn Sariya Allah ya kare yarda da shi ya ce na sayarwa annabi sallallahu alaihi wa sallama da matashin raƙumi sai na zo na amshi kudin sai na ce ya manzan Allah na zo ne na amshi kudin matashin raƙumin da na sayar maka sai ya ce haka ne lallai ba zan biya ka ba sai da sababbin dirhamomi sai ya ce ya kuwa biya da mafi kyawun biya sai wani balaraben ƙauye ya zo ya ce ya manzan Allah ka biya ni matashin raƙumina sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bashi babban raƙumi da yafi nashi shekaru sai ya ce ya manzan Allah ai wannan yafi matashin raƙumina girma sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa fiyayye a cikin mutane shine wanda yafi su alheri wajen biyan bashi lallai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar akan a aikata duk wani abu da suke tabbatar da rangwame
game da sauki ya kuma yake kuma tabbatar da ma'anoni yan uwantaka ta mutuntaka da kusanto da mutane da junan su irin su yafewa wadanda ba su da shi ko jinkirta musu annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya jinkirta wa marashi bashin da yake bin sa ko kuma ya yafe masa to kuwa Allah zai masa inuwa da inuwar sa lallai haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fadi a wani guri cewa akwai wani mutum da yake baiwa mutane bashi yakan ce ya wa yaron sa idan ka je wurin wanda bashi da shi ka daga masa kafa saboda mu ma Allah ya muna fatan Allah ya daga mana kafa sai kuwa ya hadu da Allah Allah ya yafe masa dukan kurakuran sa wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafarar Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugaban mu annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah kai masa salati da aminci da albarka shi da alayansa da sahabban sa baki daya ya ƴan uwana musulmai lallai a cikin manyan alamun rangwame kuma mafi saukin su akwai rangwame wajen furta kalamai masu dadi Allah madaukakin sarki yana cewa wa qulu lin nasi husna ma'ana ku fada wa mutane magana mai sauki haka ma mai girma da daukaka yana cewa wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan ma'ana ka fada wa bayi na cewa su rinka fadin magana da tafi kyau ita kalma mai dadi ana yin ta ne wa daukacin mutane ba tare da la'akari da bambancin launi da na jinsi da na addini ba wannan yana nuna kyakkyawan tarbiyya da kuma kyawawan dabi'u da ma dai tuni ake cewa kyakkyawan dabi'a abu ne mai sauki sakin fuska ne da kuma tausar magana lallai Allah madaukakin sarki ya umarci sayyidina Musa alaihi salam ya fada wa fir'auna magana mai dadi duk kuwa da girman kai da taurin kan da yake da su Allah madaukakin sarki yana cewa izhaba ila fir'auna innahu taga فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى معناه كتفي ورن فرعون saboda lallai ya wuce gona da iri ku yi masa magana mai taushi da zata sanya shi ya wastu ko kuma ya ji tsoron Allah haka ma ya kamata a nisanci dukkanin wani zancen kawai Allah madaukakin sarki yana cewa wallazina hum anil lagwi mu'ridun ma'ana su ne wadanda suke kawar da kai ga barin zancen kawai haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ma'ana ya ku wadanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah ku kuma fadi daidaitacciyar magana haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa alam tara kayfa daraba Allah mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti kullaha kullahin bi izni rabbiha ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون معنى shin baka ga yanda Allah ya madaukakin sarki ya buga misali da kalma mai dadi da bishiya mai dadi da tushen ta ya kama kasa rassan ta kuma suka yi sama ba tana yi aya a dukkan lokaci da iznin ubangijinta lalle Allah yana buga wa mutane misalai ne ko za su astu annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle bawa zai iya furta kalma ta neman yardan Allah da ma bai ma mai da hankali zuwa gare ta ba hakan kuma ya zamo dalilin samun daukakan darajar sa a gurin Allah haka ma bawa zai iya furta kalma da za ta jawo fushin Allah ba kuma tare da ya mayar da hankali zuwa gare ta ba hakan kuma ya zamo sanadiyar aukawarsa cikin wutar jahannama kamar yanda tilas ne a nisanci duk wani nau'i na alfasha wajen furci annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai shi mumini ba mai yawan la'antar mutane bane ba kuma mai yawan sukan mutane bane ba kuma mai yawan alfasha bane ba kuma mai yawan zancen kawai bane lallai rangwame wani abu ne da yake da a tsakiyar abubuwa guda biyu kishiyoyin juna yana tsakanin tsanani da rashin muhimmanta abu kuma dukkan biyun sun yi hannun riga da manhajin musulunci na alwasatiyya wanda yake kunshe da nau'o'i iri-iri na rangwame da sauki da yin abu a sannu a hankali waɗanda a nan take suke kawo ƙarshen dukkan nau'o'in tsatsauran ra'ayi da wuce gona da iri da rashin muhimmanta abubuwa ya Allah ubangiji muna roƙonka ka azauta mu da rangwame a cikin maganganunmu da ayyukanmu da mu'amalolinmu da dukkan al'amuranmu
كديدي تتكانم ككيا يمنا كسرم دسورا كساشا دنيا باكيدا كي سلاتي دا امينشي غشوغا بمو عن نبي محمد دا آلا ينسى دا صحبانسا دا دكوة اندسكبيشي دا كيوتا تاوا هل يزوارا نرسا كمكو